Distinguished Senator Elisha Ishaku Abbo ya taka rawan gani a yayin da yake ma mawakinsa kyautar sabuwar mota wato Ibi Dokaka Jikan Shata. A wannan fili sanata ya taka rawa ba da wasa ba da gaske, sabili da yana murna gama ɗaya daga cikin 'ya'yansa burinsa ya cika wato Ibi Dokaka Jikan Shata an masa kyautar sabuwar mota mai AC. A yayin da suke taka rawa sun kuma zuwa wurin motan, sanata ya yi bayani makamancin haka. Mulki na Allah ne, a lokacin ana gudu na baka guje ni ba, yau na saya maka mota. Nace bari in zo in ce maka na gode. Duk yaron da ya wahala yana bina ba zan bar shi ba don yanzu mu samu gwamnati. Idan sun zo su ce ba ma abu sai wai muna saya ma yan iska mota, yan iska ni sun bi mu saboda haka za mu gwada yan iska bin. Wai ne ba yan iska bane, yaran mutane ne, suna da iyaye, mun san iyayensu a gari, mun san gidansu. Wannan duk yaran da suna bin wannan yayan mutane ne bayan hakan mu ne. Sa'annan idan aka ce yanzu in lokacin cin alfarman siyasa ya zo, wa'anda sun bi mu zubar da su mu je sababbin abokai ba za mu yi ba. Wa'anda su yi wala da mu za mu fara mu je mu wanke musu dotti a jikinsu, mu sa musu sofon gasa a jikinsu. In an ga mun kula da ku, wai su za su jona ku. Amma kun da kun bi mu, in ba wanke ku dotti ba, ai ba wanda zai bi mu gobe. Ibi wannan number 1, duk wanda kun bi ni a nan, kira mota dukan ku. Za a ga muku straight from Japan. Motar nan da AC a ciki, da ke mun jabs. Ga custom duty, kar custom su kama ka, kana da custom duty, ga takardar mota, ga receipt na saya mota, ga shi komai yana hannunka.